da fara wannan waka dai gaskiya yanzu ina tunanin za a iya samun shekara kusan 10 haka. To kamar yadda dai na gaya ma har yanzu rarrafe muke a harkar, saboda haka na ɗan yi waƙoƙi na waɗanda ba za su wuce 10 ba gaskiya. Tunda ka san ita sana'ar waƙa sana'a ce wadda sai kana da wata sana'ar a ƙasa wacce kake samun kuɗin da za ka yi wannan waƙa da ita. To ni kuma gaskiya a halin yanzu babu, kuma ni ban yadda in je in yi bara ba. Saboda haka shi yasa za ka ga sai an yi faɗi tashi an samu an je an ɗan yi. Duk mawaƙi ko in ce duk mai sana'a akwai abin da yake so ya cimma a wannan sana'a tashi. Ni dai babban burina bai wuce cewar saƙonnin da nake so in aika wa jama'a ya je ya same su ba. Kuma sannan ina da burin cewar yau a ce na shiga cikin sahun mawaƙan da ake jin su a koda yaushe ake jin saƙonnin da suke isarwa. Dan ka san ita waƙa saƙo ne a dunkule. Duk waƙar da ka sani akwai saƙo a cikinta. Ko da ko a ce kai baka san saƙon ba, amma shi mawaƙin ya san saƙon da yake so ya isar a cikinta. To saboda haka burina a ce duk saƙonnin da nake so in isar sun isa inda ya kamata su je, kuma a ɗauka a aiki da shi. Wannan shi ne abin da nake hange, shi sama har na tunanin cewar tunda na gano ina da wannan baiwar waƙa to bari in fara yi. Wannan shi ne. Yanzu dai gaskiya a yanzu maganar da nake maka babu sana'ar da nake tunanin ko in ce na riƙe nake tunanin cewar ita ce zan riƙe ta kai ni tudun mun tsira. Irin sana'a da nake ce maka na gano ina da wata baiwar da ba kowa ne yake da ita ba, wato shi ne waƙa. Saboda haka ni sana'ar waƙa ita nake kallo a matsayin sana'ata, da ita nake ɗan yi, nake ɗan yin biye-biye na insha Allahu, kuma nake tunanin insha Allahu zan kai duk inda nake so in kai a wannan fagen in Allah yadda. Sannan kuma ƙalubalen da nake fuskanta a ɓangaren waƙa bai wuce cewar mutum in zo studio zan yi waƙa, ga waƙar kai ina son yi, ga kuma waƙar na rubuta ko kuma tana nan a kaina ina son yi, amma kuma ba kuma ni da kuɗin da zan yi wannan waƙa. Wannan shi ne babban ƙalubalen da nake fuskanta. Sai kuma ƙalubale na biyu, in na yi ta ya zan yi in yaɗa ta domin ta je kunnuwan mutane su santa. Wannan shi ne ƙalubale ƙwaya biyu waɗanda ni nake kallon suna ci min tuwo a ƙwarya a ɓangaren waƙa gaskiya. Kamar yadda ka sani duk mawaƙi yana neman kari ne. Saboda haka da zarar kari ya zo min, idan da wayata a kusa da ni zan yi rikodin a gurin. Idan kuma babu zan ta maimaita shi har Allah ya sa in riƙe. Bayan na riƙe zan zo in yi rubutu, duk da dai ban daɗe da fara rubutun ba gaskiya. Dan da waƙata da nake kawai in dai na samu kari to zan je studio ne, kuma cikin hukuncin Allah baitukan za su zo min har in yi. To amma yanzu sakamakon wani dalili ya sa ina ɗan rubutawa, sakamakon ina so in riƙa ajiye wato ainihin abin da suke ce ma record. To ina rubutawa, zan rubuta da irin rubutun min ajiye. Saboda haka idan wannan ta fasa mu kenan, idan kuma ba rubuta zan yi ba to kawai nakan aje karina ne, da zarar na je studio kawai sai in fara yi insha Allah, kuma cikin hukuncin Allah sai na gama zan fito. Dama ni shine layin da nake yi, duk da cewa dai na ɗan yi waƙoƙi na siyasa, amma dai ni na fi ɗaukan waƙoƙin faɗakarwa a matsayin layin. Shi sa na gaya maka cewar ina da saƙonnin da nake so in isar wa jama'a, kuma ta wannan ta hanyar waƙoƙin faɗakarwa ne akan isar da saƙo. Akwai wata waƙa ko in ce akwai wasu waƙoƙi na da na yi ƙwaya 2 ko in ce ƙwaya 3 waɗanda ɗaya labari na ne na ɗan takaice shi na bayar, wacce nake ce mata sunan waƙar ma labari na. Akwai kuma wacce na yi ita kuma sunanta zara ba ta barin dami, wato na yi magana ne na tunasar da mutane akan cewar su rika tuna ko da yaushe fa cewar mutuwa tana nan. Saboda haka mu rika ƙoƙarin kyautata ayyukanmu. Sannan kuma akwai wata waƙa da na yi ita ma sunanta abu ne mai lokaci, wato ina yi jan hankali akan cewar duk wanda dama ta zo masa to fa ya ƙoƙari ya amfane ta hanyar da ta dace. In ya bari ta kubce masa to ƙarshe na dama zai yi da dana sani a cikin rayuwarsa, domin dama ta zo masa kuma bai amfane ta ba. Waɗannan su ne waƙoƙin da na yi, wato zan ce maka na yi su. Akwai kuma waɗanda su kuma suna nan a ƙasa ba a yi su ba, wato akwai waƙa akan yadda aure yake yawaita mutuwa yanzu, ita ma tana nan a ƙasa, an yi kiɗanta ba a yi ta ba. Akwai kuma waƙa wacce
ita ma tana nan za a yi ta. Mun bar jaki muna dukan taiki, shi ma wannan wani saƙo ne a ciki wanda insha Allahu idan an yi ɗin za a ji saƙon da nake so in isar a cikin wannan waƙa in Allah yadda. To kamar dai labari na haka nake cewa nakasa ba kasawa bace, amma ga waɗansu fana fahimta ta kashe musu zuciya. A fari na sa sarki gwani, sarki makagin duniya, Allahu muna gode maka, kai ne ka kagi samaniya. Allahu domin annabinka ka yarda in yi gaba ɗaya. Ni dai sunana Alhassan Isa na shaida muku, sannan kuma an haife ni ne a cikin garin unguwa uku, ƙaramar hukumar Tarauni ta jihar Kanan Najeriya. Turan da na faɗo duniya aka gane ai ba na gani, wannan ya sanya jama'a ta gari suna ta gunaguni, wasu na faɗin wai mahaifiya ta wani ta yi wa dariya. Duk da dai cewa a hakan na zo an tafi neman magani, asibiti har ma ƙauyuka gun malamai an je da ni, burin iyaye na sami ido ko da ƙwaya ɗaya. Cikin ikon sarki gwani wannan idan bai samu ba, iyaye na sun dangana, duk da dai hakan ba su so shi ba, suka bar wa Allah lamuransu suka tsaya gun tarbiya. Haka dai na taso ba ido ban san irin ta ba duniya, amma kuma na gode wa Allah ya raya mini zuciya, domin kwana taso ina kyamar bara ku ji gaskiya. Nakasa ba kasawa bace, amma ga waɗansu fana fahimta ta kashe musu zuciya. A fari na sa sarki gwani, sarki makagin duniya, Allahu muna gode maka, kai ne ka kagi samaniya. Allahu domin annabinka ka yarda in yi gaba ɗaya. Ni dai sunana Alhassan Isa na shaida muku, sannan kuma an haife ni ne a cikin garin unguwa uku, ƙaramar hukumar Tarauni ta jihar Kanan Najeriya. Turan da na faɗo duniya aka gane ai ba na gani, wannan ya sanya jama'a ta gari suna ta gunaguni, wasu na faɗin wai mahaifiya ta wani ta yi wa dariya. Duk da dai cewa a hakan na zo an tafi neman magani, asibiti har ma ƙauyuka gun malamai an je da ni, burin iyaye na sami ido ko da ƙwaya ɗaya. Cikin ikon sarki gwani wannan idan bai samu ba, iyaye na sun dangana, duk da dai hakan ba su so shi ba, suka bar wa Allah lamuransu suka tsaya gun tarbiya. Haka dai na taso ba ido ban san irin ta ba duniya, amma kuma na gode wa Allah ya raya mini zuciya, domin kwana taso ina kyamar bara ku ji gaskiya. Sana'a wacce na fara yi ai ita ce turar yin niƙa, wacce ke da haɗari mai yawa, har markaɗe ma na yi duk da cewa babu idaniya. Ana fa cikin wannan hali sai mahaifiyata ta rasu, lallai rasuwar nan ta saka har mutunci na ya fallasu, sai dai na yi mata addu'a Allah ya kyautata kwanciya.
wannan ita ce waƙar labari na a takaice. Wannan shi ne. To sai kuma zara ba ta barin dami ɗaiɗai da ɗaiɗai muke wucewa, yan uwa na miɗa mara don mutuwa ba ta ragawa. Fari na sa Ubangiji sarki na mai yau da gobe, Rabbana taimaka mini don baka kyauta da zobe. Baiwar waƙa da kai mini na gode ya jalla rabbi, Allah na ƙaran hikima in baitoci ba gazawa. Ita dai wannan mutuwa gundik mai rai wajibi ne, da kana so da baka so sai ka mace, wannan hakan ne. Ba faɗar Alhassan bace, faɗar Alƙur'anil Karim ne. Kullu nafsin za'iqatul mautu batun ba mai musawa. Abu ne mai lokaci a nan gun zan iya tsokaci, in har damar ka kankame ba ma ce kai be babu ba. A fari na sa sarki gwani wanda ya yo sama ba gwafa, jalla ina daɗa godiya yau magunka na ran kwafa. Ya Allah ka daɗa mini basira don in wallafa, fagen waƙa na sa ƙafa yau nazari zan zurfafa. Buwayi ka yi mini lamuni in yi baitocin ba fargaba. Dama ita sau ɗaya ne take fazuwar maka ɗan uwa, in kuwa ta kuɓuce maka haƙiƙa ka shiga damuwa. Ƙarshe ka yi da na sani da nadama mai tarin yawa, ka tafka bawan baƙanin ka saka kanka a tsannani, ka yi hasara mai yawan da ba za ka maye gurbinta ba. Tun da ba ni da gashin wance ni ba zan ma yi kitson wance ba, batun a ce in yi tafiya babu kafa ba ta tashi ba. Hannuna zan duka da shi ba zan je na arnawa na ba, ba zan saki reshe na kankame ganye dan na keɗime, sannan kuma ba zan yarda ni in yi jifan gafiyar ɓaidi ba. Ba na kasashe sai kasashe, shiri na Afirka TV3 Allah ƙara musu baiwa. A fari na sa sunan Allah nan wanda ya ƙage barewa, Allahu muna gode ma kai kai yogiwa da bugewa. Allah ƙara mini baiwa in baitocin ba gajiyawa, in waƙe Afirka TV3 Allah ƙara musu baiwa. Dubu na salati rabbi ka ƙaƙƙara gunɗa ga Amina, shugaba na zaɓin kowa almukutar muradin raina, alihi har ma da sahabbai har auliya usina a burina. Allahu kasa da batula yagun annabi kogin baiwa. Shiri fa na ba na kasashe sai kasashe kun ji batuna, a cikinsa ake tattaunawa da dukkanin 'yan uwana. Matsaloli suke bayyanawa da ma hanyar mafita a sanina. Afirka TV3 ya Allah ƙara musu baiwa.